Me kake son yi a nan wajen? Me za ka ɗauka? Me kake so kai a nan wajen? Wallahi ka gani ne yanzu a can gida ne aka kundume abun nan shine aka ce zo dauko shi yanzu ni nan so nake kama dauke zo kama mu da Allah ka nake son dora no Kama za ki ina zuwa. shikenan ayo no